saboda hakurin gwamnatin mu har yasa da makusanta ne da yara ne da kowa hakurin ya shige su yau idan zamu dauko cikin waɗannan alƙaluka guda tara waɗanda mai girma gwamnati ya alƙali ya kwani man zabi da su babu wani sakta da ba tsakuro ba so saboda haka wasu mayaudara ɗan bumburutun siyasa da suka zo da rana kata waɗanda da ko committee ruwa ba su taba zama ciki ne ba ma'ana ina magana hankaka na gabas sannan kuma an ana magana ta butulci ai wanda ka uwa ne san uwaninka zaka juya mu a ci ka butulci duk wanda baka san uwani ne ba yau magana gari nika ma wallahi yadda baka sanya an kai ni hito takara ba haka nan bai sanya an kai ni hito takara ba so alhamdulillah dan wasa naji dadin tambayar da kai min game da gwamnatin jihar Sokoto domin gaskiya gwamnati mai hakuri gaskiya ina ganin Sokoto kila ba mu taba yin gwamnati mai hakuri irin gwamnatin ganin yansu ba Ahmad Aliyu Sokoto gaskiya yana da hakuri saboda ya kau da kai ne da baci wanda makiya da mahassada da waɗanda ba su son ci gaban jihar Sokoto ke yi mishi yana ta ayyuka yana kawo mana ci gaba yanzu ka diba yadda Sokoto ta koma baka tunanin shine aka baci wanda ka yi waɗannan ayyuka amma kullun cikin baci da suka da yayi ba daidai ba haba dan wasa ka dibi yadda aka abubuwa ma ni har ban ko san yadda zan haɗi ba gaskiya yana da hakuri kuma mun ji dadi yadda aka kau da kai in ka kula dan wasa saboda hakurin gwamnatin mu har yasa da makusanta ne da yara ne da kowa hakurin ya shige su in ka shekara surutunka kana ganin babu ma ruwan mu da kowa mun samu kowa ido da mai baci da mai ganin ba ai daidai ba da wanda ka ganin wanda mun ka san yayi suka tai mai ma'ana to shi wannan mun san suka yayi mai ma'ana ta yana buƙatar gyara wani wuri kila inda ya ga kuskure amma mafi yawancin yan adawa Sokoto gaskiya ba su yi adawa mai kyau ba saboda su baci na da adawa ka ganin yanzu har dauka haya akai ta mutane a sasu su bacci gwamnatin jihar Sokoto amma kuma bai bada dama har yanzu a dauki wani mataki ba kuma mun mun ka iro bi mun samu su ya kace abinda muka addu'a ubangiji Allah shi wa Ahmad Aliyu jagoranci ne ubangiji shi bashi sa'a abinda ya dauko Allah shi bashi karfin gwiwat ci gaba da abinda ya kai kuma shi ƙara bashi karfin dauriya da juriyat dukkan wani abu wanda zai ta kowa na baci ko na suka ko wani abu ya daure mishi kuma ubangiji Allah shi ƙara bashi lahiya kuma shi azza shiga hanya madaidaiciya abinda a kuskure wanda mutane ka gani kuskure ne ubangiji shi jawo hankali ne ya bi daidai yadda aka gani shi a daidai na roki Allah kuma shi mu jagoran mu bashi lahiya ubangiji shi sa shi gama da duniya lafiya ubangiji Allah shi ƙara bashi lahiya ga jiki ne Allah shi ƙara bashi daurin zuciya na ƙara yin hakuri da mu diya nai da masoya nai saboda muna shi ma mu ne mai ba daidai ba ubangiji Allah shi sa wannan gwamnati yadda mun ka dauko ta lafiya mu aje ta lafiya ubangiji shi sa ta ƙara shi mana yadda ta yi mana ƙarshe irin na alu ana haba aba ana son koda ana samun damar dawowa ta da yadda Allah ba a shekara biyu mutanen tambal kokarin hukumar mulkin tambal ba su tabbatar da mulkin Ahmad Aliyu na shekara biyu ya yi mulkin da Aminu ya yi na shekara takwas da duk wani ka ja ya korafi cikin jam'iyyar APC to bai mutunta dattawanta bai mutunta shugabanninta kuma bai ganin girman su shi yasa ya ka korafi kuma ya ce ba a yi da shi taimakon da yake son yayi musu shi irin wanda suka tunani shi wanda a cikin zuciya ta ya wuce wanda su suka tunani ga rayuwarsu mu aiwar ka san jagoran mu sarkin yamma yana zabe ko da yushe ta zabe ne babu kama hannun yaro za a yi shi wanda an ka saba wasu suna nan suna sai da sayarwa wasu kasuwanci iri daban-daban wanda duk cikin rigar gwamnatin sarkin yamma an ka samu wannan wanda ni yanzu misali zai maka akwai abubuwan da kowa ya san yayi alƙawali kuma ya ce inda baba ne sarkin yamma tsaya nan zai daura yace mai girma Baba Alu jagoran siyasar Arewa uban ƴan siyasar jihar Sokoto ko wani party suke wato ma'anar shine wannan shugabannin da aka zaba su tabbatar da cewa alƙawarin da suka dauka sun cikawa al'ummar jihar Sokoto a raya karamin hukuma da ta koma kan makabarta yau a cikin PDP tambal su wane ne jagororinta su wane ne ke fuskantar ta tun da muka batta duk wani mutunci ya batta saboda hakurin gwamnatin mu har yasa
da makusanta ne da yara ne da kowa hakurin ya shige su ne idan zamu dauko cikin waɗannan alƙaluka guda tara waɗanda mai girma gwamnati ya alƙali ya kwani man zabi da su babu wani sakta da ba tsakuro ba so saboda haka wasu ɗan wasu mayaudara ɗan bumburutun siyasa da suka zo da rana kata waɗanda da ko committee ruwa ba su taba zama ciki ne ba ma'ana ina magana hankaka na gabas sannan kuma ai ana magana ta butulci ai wanda ka unha ne san unhaninka zaka juya mu a ce ka butulce duk wanda baka san unhani ne ba yau maganar gari nika ma wallahi yadda baka sanya an kai ne hito takara ba haka nan bai sanya an kai ne hito takara ba in banda shirme na shirmammun mutane ma wanda adda irin aluma ga takardawa muku jihar Sokoto gidan siyasa to me shi ka gudu ba wanda za ta na mu Amadun nan dai iwa baba ma duka zama turumin sharaka Amadun nan dai dan sarkin